kaninki da Allah kafin ki aure ni ke taɓa yin zina ke taɓa sanin wani ɗa namiji in ba ni ba ko dai a'a Ina kace cewa ni ke taɓa yin zina ko kuma in ce ke taɓa sanin wani ɗa a wai zina kace zina da ya riga miki ke taɓa yi ko baki taɓa yi ba zina a kan bora umarda to yayi ita din zinan ce ke taɓa yi kashi zan ce miki sai a gaba God da have yawan mercy upon us. ha kan bora umarda ne ina gaskiya in ji kan bora umarda kira Allah ki faɗa min gaskiya ke taɓa yi ko baki taɓa yi ba wallahi ni ban taba yin zina ba baki taɓa yin zina ba wallahi ni ban taba yin zina ba ki ce ke rantsi da Allah baki taɓa yi ba na rantse da Allah ban taba yin zina ba ni dai ni ya cikin kwali kenan yo to ai ka sani wallahi na mance dan iskan kai galan wallahi na mance to shi kenan Allah ya ban mu tare mata ta Allah ya ban mu tare Allah ya ban mu tare wallahi kai dawo eh ni an kai na tambayoyi na ni kuma yanzu zan fara tambayoyi tambayoyi jin fito sai shi kake bige ni tsakaninka da girma Allah ka taɓa sanin wata ɗiya mace kafin ni a bazzancin a ban magana dawo eh dawo ba na ansa ta nace ka taɓa sanin wata ɗiya mace kafin ni wallahi ban taɓa yi ba ban taɓa sani ba wallahi ban taɓa sani ba kai dawo ka bani ansa ta shin ba ni ne tun taɓa zancen ba a magana ko ba a bari ni kuma da ka sami tutse fa to ai kuma ke ga mutum kike saboda na san yana mata yanzu ko da aka kai su gaba ɗaya a sakan aka kai su to shi ko mazan fa to shi namiji sakan gare ai namiji bai da sakan wallahi namiji bai da sakan wallahi dawo ai ka bani ansa ta tsaya ka bani ansa ta da ni ma kike bugu ina kike kuma tambaya ta kike ka tsaya ka bani ansa da ni ma ni ma kice tsakaninka da girma Allah ka taɓa sanin wata ɗiya mace kafin ni gaskiya wallahi gani wallahi to kila lokacin da ina kurciya kam na taɓa yi kan gaskiya ina kurciya na taɓa yi dawo shin ka kai ka ce mutu kai ka taɓa yin zina ba haka nan ba a'a ka gaya musu shin ka taɓa yin zina ban taɓa yi ba irin wannan da aka yi ta kurciya irin ko kaciyar ainin ba to lokacin na man kai kuma ake gama mai laifi ba a lokacin tun da yare muke ba mu da hankali kenan tun kana yawo ashe kaka zina a'a ba haka nan ba wallahi ba haka nan ba kai tun ba a yi ma kaciya ba kaka zina ki zama wise ba haka nan nika nufi ba lokacin da muna wargin ƙasa nika ya niki to lokacin ba abin nan da aka yi da mu da ƴan mata muna wargi to ni in ba shi ba ban taɓa sani ba shekaru na aure ki ba sai ki faɗa min wanda aka yi ba ni faɗa ma wanda aka yi da Allah ki faɗa min wanda aka yi ba ni faɗa ma dawo ba ta zan yi ba kai da Allah ke ni tun baka nan na dai ni dai ban ja ba san kaka ka gaya musu cewa shin kai tun kana tun ba yi maka cewa